nan ce girman Allah yau duk uban da sake ce min abun da an ga ce min jiya wallahi babu uban da ka raba da shi yau Allah ni kan bu nan ce girman Allah wanda yin gama Kin sai dai wai. Aje. What? You think say they wise? Kai ba ka ce Haaland an mai sai ko Chelsea ya kace ya kuma ko ina ni na ji an ce loan na ta loan ni ji an ce ya kai Haaland an dauke shi tare loan na ga Man City yake amma batun zuwa da tuma ya haba wallahi wannan ƙarya ne ko ina za a ban taba yadda da wannan magana wallahi ya zai ku ce Adiba ka tai ai kana da waya ga ka Adiba dan za ka gani Indiya Haaland da lissaci za a yi min mutum za a transfer a ce za ka ce mutane asali ne dan da dan da tuma ya ne barbada ne wallahi ba ku aiki sai labarin wallahi ga dan gaddama bala'i wani za su ba aiki sai labarin kullu ni wallahi in ƙara da za ku duk bala'in da za a yi ban taɓa yadda da wannan yanzu dai a ba yadda da sai ai kai kana da waya ka dogo ka diba mana Allah ko ba mu da labarin kullu gatuwa za da labarin kullu wallahi wani garin kwaki gaskiya garin kwaki yanzu har yanayin ga da ake ciki wallahi kwara abin garin kwaki ana halin ka ballan kai kwalla a halin ka samu da garin kwaki to kai kasa ta mutun nawa yace wallahi ga sabon mahucin ga da sabon mahucin wallahi yanzu aji aka ce mai duk wanda ya ce mai aji wallahi in ya buga mai sanda sai ya mutu shi yanzu da mutum ya ce aji wallahi da ce mai aji kaga san da cewa wallahi in ya mutu in ya buga mai wallahi sai ka mutu wacce ma kuce san da duk kace mai aji wallahi in shiga ba sai ka mutu kan wanda ya ce aji din wallahi kan wanda ya ce haka ya to kan bancewa aji wallahi wallahi kana ce kace aji magana hankali ko wallahi ka kace aje What? They never show you say things say they wise. You think say they wise? You think say they wise? Exactly.